ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بركة مداساك سادوا أولا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي عثمان ابن عفان لكي ننقدن قيا أولا قريم البركة نكنو أولا يمتي من البركة لجماعة yau 22 ga watan Jumada Thani hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442 kuma shi yake daidai da 5 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2021 wannan zama ne na musamman da zamu yi amma kamar yadda aka saba za mu saurari ayar alkur'ani kamar da muka saba sannan kuma ci gaba da tattaunawa gabanin mu karanta abin da ya sauwaka na alkur'ani akwai dan uwa abbadala wanda muke tare da shi nan ko da yaushe yayi aure da kwana 4 matar ta rasu sannan akwai cikin matasanmu masu kokari akwai Musab baba wanda shi kuma kakarsa Allah ya mata rasuwa don haka musa su cikin addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta musu Allah sa sun huta ubangiji ya haskaka musu makoncinsu ya yalwata musu kabarinsu ya sanya aljanna ce makomarsu Allah subhanahu wataala ya yafe musu kurakuransu yan uwansu da masoyansu Allah ya ba su dangana ya ba su ladan hakuri bismillah wannan karfi ne musamman ne zan iya kallon sa yanzu haka sauran da suke gida ba a Facebook kadai ba har a tashar Africa TV suna gwadawa da ba shi live a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim huwa alladhi أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. bayan mun saurari karatun wannan aya wadda na tabbata da dama daga cikinsu sun sha jin fassararta musamman ma yayin da ake bayanin falalar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da martabarsu da matsayinsu da Allah subhanahu wata'ala ne ya ba su insha Allah wannan satin da sati mai zuwa za a karɓi taimakon sautul haq haka waɗanda suke taimakawa ubangiji subhanahu wataala su ma ya taimaka musu Allah ya sa musu a mizani ubangiji
ya biya su da mafificin sakamako duniya da lahira. Allah ya yalwata arzikinsu ya kyautata kasuwancinsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarsu da zuriyarsu. Kamar yadda dukkan waɗanda suke bibiyar al'amari a nan Kano da sauran jihohi na Najeriya da ma watakila ƙasashen makota sun ji abin da ya faru ko kuma matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka daren Alhamis, wanda da yawa daga cikin masoya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da masoya sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da matansa abin ya faranta musu rai, kuma gwamnatin ta ƙara farin jini a dalilin wannan. Wani abu ga wanda duk yake bibiyar saha ta addini ya san ba wani abu bane sabo, kusan tsohon abu ne, an daɗe cikinsa. Wanda duk yake karatu, musamman yake karanta irin gwagwarmaya da aka yi ta fama da ita akan harkar dasa aƙida kyakkyawa a cikin al'umma da yaɗa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a tsawon tarihi, ya san an ta cin karo da irin waɗannan matsaltsalu. Wannan gwagwarmaya ba ce sabuwa a tarihin kafuwar musulunci. An daɗe ana fama, ila iyaka kowane lokaci da kuma kowane zamani da kuma kowane guri, kowace ƙasa, kowace al'umma akwai irin yadda ta gwagwarmaya za ta zo da salon da za ta zo da shi. Saboda haka mun san cewa wannan sunna ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala cikin halittarsa. Za a yi ta jarrabar muminai da abubuwa na bacin rai, na bakin ciki iri-iri, amma dai abinda muka yi imani da shi cewa addinin Allah subhanahu wata'ala ba zai je ƙasa ba. Yadda aka so a kai shi ƙasa ba zai je ƙasa ba. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Saboda koda makiya ba za su so ba, addinin Allah sai ya daukaka, sai ya kafu. A sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama ta dade ana ta kai mata farmaki. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun dade ana ta kai musu farmaki. Shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallama an yi ta yi masa irin wannan tun a rayuwarsa har bayan wafatinsa har zuwa yau har gobe. Saboda wani abu ne da aka daɗe ana yi, sai dai kawai yayin da wani zai shigo da wata riga ta addinin musulunci da zo da wata da'awa ta cewa shi yana so ya kare martabar manzon Allah ko ya kare ahlul baiti, ya shigo da tsiyarsa da irin wannan salo. To wannan yakan shigo cikin al'umma da wata rigar da ba tashi ba, da wata fatar da ba tashi ba, da fuskar da ba tashi ba, wanda zai sa wawaye da sakarkaru da masu san zuciya su mara masa baya, su yi ta bin shi su zama ‘yan anshin satansa. To kaga shi wanda lamarinsa ya fi wato matsala akan wanda daman can an san shi maƙiyi ne a fili, a sarari, ya ce shi ba Yahudi ne, ko ya ce shi ba Nasare ne, ko ya ce shi ba Majuse ne, ko ya ce shi ba ruwan shi da addini. To wannan kaga a fili yake, amma wanda zai lullube jikinsa da rigar addini, amma yanzu yana kokarin yaya zai kai addinin ƙasa, to wannan sharrinsa ya fi tsanani, ya fi haɗari. A baya can an yi ta samun masu sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da sunnarsa da hadisansa. An samu zanadika wanda suka lullube kansu da rigar musulunci, amma a zuci kafirci ne tsantsa a cikinsa. Sun yi ta wannan farmaki, sai ta kawo wannan tsiyataku iri-iri, amma musulmi ba su kyale su ba, malamai ba su kyale su ba, an yi fata-fata da su, wanda yanzu wasu da dama daga cikinsu sai idan an zo ma karatu ne za ka san cewa an taɓa yin su. Yawa daga cikinsu sai dai labari kawai ya biyo ta kansu a faɗi tsiyarsu, amma ba za ka taɓa jin a ɗuriyarsu ba. Yanzu ana maganar Wasil ibn Afa ko Amr ibn Ubayd, waye ya san wani Wasil ibn Afa in ba wanda yake karatun firak ba, in ba wanda yake karatun wato ƙungiyoyin da suka danganta kansu da musulunci ba. Wasil ibn Afa wanda shi ne ya jagoranci kafa
aqidar cewa dole hankali ya jagoranci tabbatar da hukunce-hukunce da aqidar kanta ya kafa aqidar rashin girmama nassin alqur'ani da nassin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam in alqur'ani ne ya saba da tunaninsa da hankalinsa a bankara shi idan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ayi watsi da shi ya fara kawo wannan kuma malamai suka yi aiki a kansa yau sai dai kawai a kawo shi a matsayin tarihi daga cikin irin maganganun da yake cewa wanda zai nuna maka cewa su kan sahabbai ita ce babbar wato shi ne babban kadarkon da suke hawa ta kai shi ne tsaninsu na farko na su ga sun rusa addini shi ne su rusa martaba sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam domin mu'tazila ƙarƙashin jagorancin wasil ibn Atha sun yi shakka game da adalcin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam inda yace waɗanda duk suka shiga rigingimu a tsakaninsu to lalle cikin su akwai fasikai kamar wanda suka yi harbul jamal an sani tsakanin sayyidina ali aka yi da bangaren aisha radhiyallahu ta'ala anha da talha da kuma az-zubair da waɗanda suke tare da su yace to waɗanda suka yi wannan fadan dole a cikin su akwai fasikai amma shi ba zai iya sanin wane ne fasikin wasu waye fasikan ba na nan bangaren ne ko na nan bangaren to tunda ba zai iya tantance fasikin ba a cikin su duk a watsar da su sai kai tattara sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da suke cikin wannan tafiya gaba ɗaya ce ba zai taba karɓar hadisin su ba yake cewa da Ali da Talha da Zubair da wani daga cikin mabiyansu za su ba da shaida wanda za su bayar akan wani abinci shi ba zai karɓi shaidar su ba zai yadda a karɓi shaidar su ba waye yake jin labarin an-Nazzam Abu Ishaq Ibrahim ibn Sayyar an-Nazzam shugaban firqan Nazzamiyya wanda firqa ce daga cikin firqan Mu'tazila wanda suka suma ta cin karansu ba babbaka musamman ma wajen sukan abin wato sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya rungumi falasifa sannan kuma ya shiga cikin wasu daga cikin zanadika ya kwakwashi aqidunsu yayi inkarin mu'jizozin annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu'jizozin annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su shiga hankalinsa ba ya za a ce wata ya tsage ta yaya wata zai tsage watan nan da duk duniya ana ganin shi ce kuma ya tsage ce bai yadda da wannan bai yadda da naba'ul ma bubbugowar ruwa tsakankanin ɗan yatsun annabi sallallahu alaihi wasallama ce ruwa ya bubbugo ta ɗan yatsun mutum shi ba zai yarda da wannan ba yayi watsi da wannan yayi watsi da irin tasbihul hasa a ce tsakuwa tana tasbihi gaban annabi sallallahu alaihi wasallama da ire-iren waɗannan al-mu'jizatul maddiya na annabi sallallahu alaihi wasallama ce duk ƙarya ne ya watsar da su wai wa yake jin duriyar sa wa yake jin duriyar wani Nazzam ko wani Ibrahim ibn Sayyar to hakanan hukunce-hukuncen shari'a suka cewa hukunce-hukuncen shari'a cewa abu kaza halal abu kaza haram duk an zo an sawa mutane wani takunkumi an kakafa musu wasu abubuwa masu nauyi to tunda ba zai iya cewa ya soke hukunce-hukuncen shari'a ba to bara ya soke hadisan da suke magana akan hukunce-hukuncen shari'a da yanzu in ka soke hadisan Abu Huraira ka soke hadisan Anas ka soke hadisan Jabir ibn Abdullah ka soke hadisan Abdullah dan Umar ka soke hadisan Aisha radiyallahu ta'ala anha to saboda haka shari'ar gaba ɗaya ka soke hukuncin shari'a to ta ina zaka samu hukuncin shari'a da sallah azumi zakka haji aure ciniki duk fa waɗannan hukuncin yanzu da muke karantawa akan waɗannan hadisan aka gina su duk malamin da zaka je yana baka fatawa akan aure saki waye zaka je yana cewa saboda hadisin wani saboda hadisin wani saboda hadisin wani to in ka rushe su ban san da waɗannan nassoshi zaka yi addinin ba ni na tabbata yau da za a ce shi wannan mutum da ake ta'altabu da shi ya zo ya faɗi yaya hukuncen sallah yake amma kai ya dogara da wani hadisi na cikin mutanen da yake sokewa mu ga yadda sallarsa za ta koma a ce da shi ya faɗi yadda zai salla daga kabbara harama zuwa sallama amma kai ya dogara da hadisan waɗannan bayan Allah ya yi mana bayanin yadda sallar za ta kasance
to ƙarshe sai dai haƙura da sallar sai dai ya haƙura da sallar ya ce to duk sallar masu Abu Huraira ne suka rawaito ya daidai yi to ballantana a matsa gaba abinda ya shafi hukunce-hukuncen hajji azumi zakka hukunce-hukuncen aure da abinda ya shafi cinikayya da sauransu to gaba ɗaya shari'a zai rushe to tunda suna jin cewa waɗannan hukunce-hukunce da suka zo na shari'a sun musu nauyi ba za su iya barin haram ba ba za su iya taƙaita akan sunna ba to bara gaba ɗaya su rushe abinda aka gina hukunce-hukuncen akan su ne su rusa hadisan annabi ya za su rusa hadisan annabi su rusa sahabban kansu in suka yi haka sun gama samun biyan bukata wannan Ibrahim ibn al-Adham yana daga cikin waɗanda suka yi wannan ya soki sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama ya soki fatoyin sahabbai da tabi'ai da sauransu da yawa daga cikin firak na mu'tazila sun kafirta sahabbai wasu da yawa daga cikinsu su kansu abinda shi wannan Ibrahim ibn Sayyar yayi suka ga cewa ya ɗebo wato ya ɗauko dalaba gamu shi kansa suka kafirta shi akwai abul huzail al-allaf abu huzail al-allaf yana daga cikin wanda suka kafirta Ibrahim ibn Sayyar haka nan abu ali al-jubba'i yana daga cikin manyan mu'tazila haka nan al-iskafi suka rubuta littattafai don min su yi masa martani to waɗannan su ne rukuni na farko da masu irin wannan aƙida suke tafiya akan koyarwarsu malamai sun yi rubuce-rubuce akan waɗannan miyagun aƙidu da ƙungiyoyi tun a wancan lokaci sun kuma fallasa asirinsu abin nan littafin abdulkahir al-baghdadi alfarku bayan alfirar littafin makalatul islamiyyi na abul hassan al-ash'ari littafin al-milal wa nihal na shahrastani da ire-iren waɗannan littafin ibn hazm al-fisal dukkaninsu sun yi bayanin waɗannan ƙungiyoyi sai dai kasancewar yawancin karatuttukan da ake yi ba karatuttuka ba ne a kan irin waɗannan ƙungiyoyi ba za a san da su ba saboda Allah subhanahu wata'ala ya sa mutane suna cikin kariya duk da cewa a wuraren da ake karantarwa a jami'o'i ana karantar da ɗalibai waɗannan aƙidu don in sun shigo su san ta ina wannan abin ya shigo kuma suwaye suka fara jagorancin wannan abu wannan aƙida ta zanadiqa wadda ta shigo ta hanyar mu'tazila da waɗanda suka mara musu baya malamai sun yi rubuce-rubuce a kai malamai sun yi bayanin irin yadda suke ƙoƙarin ɗaukan hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama su yi amfani da su wajen rusa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su ce ga wannan hadisin wani ya rawaito shi wannan hadisin ba zai shiga hankalinmu ba wannan hadisin yana bata da annabi sallallahu alaihi wannan hadisin yana kaza ibnu qutayba yana da littafi ta'wil mukhtalaf al-hadith wannan littafi zan nuna muku wasu daga cikin littattafai ko masu kyamara sai ku rika haskawa amfanin nuna su saboda malamai waɗanda suke bibiyar matsala irin wannan ya zanto suna da masaniya da waɗanda littafai don za su taimaka musu ta'wil mukhtalaf al-hadith na ibn qutayba wanda shaykhul islam yake kiransa adibu ahli sunnah ya rasu shekara ta 227 wato sama da shekara 1000 da wannan da abin da shekara 2010 da 10 wani abu yanzu da rasuwarsa ta'wil mukhtalaf alhadith irin hadisan da shi wannan Abu Jabbar yake kwasowa yana cewa sun saba wa kaza duk suna iyayi ta bayanin su wanda suka iyayensu na farko duk sun ta kawo waɗannan to banda shi
banda shi wannan Ibn Qutayba akwai malamai da suka rubutu akan wannan mawdu'in a ilmul hadith ana kiran shi ana kiran wannan mas'ala da ikhtilaful hadith ko mukhtalaful hadith akwai littafin Imam Shafi'i ta'wil mukhtalaful hadith ikhtilaful hadith akwai littafin Ibn Qutayba akwai littafin Tahawi sharh ma'ani al-athar da sharh bayan mushkil al-athar da iransu da yawa waɗanda malamai sun rubuta sun yi bayanin waɗannan hadisai da waɗancan suke cewa basu ga kwakwalwarsu ba ga ma'anar hadisan in su basu gane ba waɗannan mutane galibi abinda suke dogaro da shi shine na farko su kan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam na biyu kokarin su ce waɗannan hadisai da ake rawaitowa ba sa kama hankalinsu su tunda in hankalin al'umma ne al'umma shekara 1000 duk su sun fahimci abin su kuma suka ce su ba su fahimta ba kaga hankalinsu ne su bai fahimta ba baya shiga hankalinsu sannan kuma da dogaro da irin maganganu na makiya musulunci na zahiri wato al-mustashrikun orientalist waɗanda su ma sun shigo ta wannan kofa sun kwakwashi irin ra'ayoyika na mu'tazila su ma suna amfani da su a matsayin makamai dan su yaki musuluncin gaba daya su yaki annabi sallallahu alaihi wasallam su yaki sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan ba babin yi magana ne akan wannan ba saboda abu ne wanda yana da fadi kuma shi ma yana da maganganu da malamai suka yi akai da dama akwai rubuce-rubuce da sauransu abinda nake so in tarkizi akan sa shine shi wannan mutum da muke magana a kansa tun sanda ya fara wannan bahallatsa tashi lokacin da ya fara fito da ƙazantarsa ya fara da sukan malamai ne musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana ta faɗan maganganu a kansa kuma yana wani rubutu jagwalgwalansa ya ce ya yi rubutu abinda ya sa na ce jagwalgwale a duk abubuwan da yake faɗa ya ce ya shiga ɗaki ya yi ta bincike ya kwana ya yi kaza duk ƙarya yake zan rantse muku da Allah ƙarya yake baccinsa yake narka ba abu ne sananne duk wanda za a bashi satar ansa ko yake jiran satar ansa yashi zai tsaya wani karatu babin da zai tsaya na bata lokaci tunda akwai satin da zai sata ansa lokacin da yazo yana magana akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yanzu ce yayi rubutu ya gano ya karanto littafin Ibn Taymiyyah tafi irin kai za a yi wannan ya iya gane littafin Ibn Taymiyyah wallahi ba zai iya gane su akwai wannan littafin haska shi ka gani wannan littafin akhta'u ibn Taymiyyah fi haqqi Rasulillahi wa ahli baiti na wani mutum wai shi sharifi ne Muhammad Sayyid as-Subhi shi ya dauka yayi ta kwafa wani abu ma baya kwafa daidai ya kwafi wasu abubuwan da shi wannan ya rubuto da kurakuran shi ma ya ƙara nashi kurakuran a kai ni na tabbata da wanda mai shi wannan littafin zai zo ya ga rubutun shi wannan mutumin sai ya masa Allah ya isa saboda shi ya yi nashi taɓargazar kai kuma ka zo ka ƙara naka kwaɓin a kai ba zai so ba a lokacin Ma'ar Rabi'u Dr. Rabi Umar ya rubuta masa wannan littafin At-Tuhfatu As-Saniyya fi Daf'i an-Nasb an Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ina jin da buga shi bin shekara 12 kenan
da yake cewa an kasa tarasa a ciki duk ya faɗi wuraren da ya kwafo da ɓarnar da ya wajen kwafar satar ansa ita kanta bai iya yin ta daidai ba inda za a zo maki zai faɗi a satar ansa wannan littafin ban sani ba ko akwai shi yanzu amma da ɗalibai za su koma duk za su ga guraren da shi Tarabi ya yi ta fito masa da guraren da ya kwafo ba daidai ba amma cewa yake ya karanta littafin Ibn Taymiyyah kuma wannan littafin ne kwaya ɗaya tak a gabansa yake haska fitila yana kufa yana kuma kurakure wajen kufar wannan bahallatsar da yake ta fito da ita wannan ma tabiyu kadhibil muftari shi ma na Dr. Rabi'u ne shi ma kusan irin abubuwan da ya rika kwasowa yana satowa shi ma anan ya bayyana duk wannan rubar wato aqida ta shi wanda shi ma yana nan asali shi wannan mutanen da su suke kwaso waɗannan abubuwa su yi musu irin wannan fassarar da suka ga dama su zagi sahabbai wasu mutane ne sanannu wanda tintini malamai sun baje su a zan faɗi wasu daga cikinsu da wasu littattafai nasu wanda duk tsalle-tsallensa ba ya wuce su saboda in ka koma littafan za ka ga duk abin da ya faɗa su ne a cikin littafan akwai mahmud abu rayya akwai wani yanzu yana nan ana kiran shi Adnan Ibrahim akwai Ahmad Subhi Mansur wannan mutumin Masar ne ya karanta history da civilization ban san civilization din wace al'umma ya karanta ba shi ne yake jagorantar kungiyar yan kalakatu ko yan tatsiri a Masar tsoho ne ya haura 70 yana da littafi qira'atun fi sahih bukhari yana da littafi limadar Qur'an a ciki yake kwakwaso wasu hadisai kamar yadda zan nuna muku misali za ku gani akwai wani Niyasi Izzuddin shi ma yana da wani littafi Dinus Sultan wanda a ciki yake nuna cewa waɗannan hadisai duk wasu sarakuna ne suka sa aka rubuta su ba hadisan manzon Allah bane dan a kare kawai mulkin sarakunan Banu Umayya ne kuma Banu Abbas akwai wani Salihul Wardani mutumin Masar ne shi ma da haka ya gangara ya fada Shi'a yana da littafi Al-Khud'a Rihlati min as-Sunnah ila Shi'a zan nuna muku irin maganganun da zan ga muku shafuffuka a littafansa wanda shi wanda yake zuwa kuku yana da littafi Ahlus Sunnah Sha'bullah al-Mukhtar yana da littafi Difa'un an Rasulillah ضد الفقهاء والمحدثين wai yana kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga abinda malaman fiqh da malaman hadisi suka goba masa akwai Muhammad Shahrur shi wannan ya halaka ya mutu kwanan baya shi bana littafi al-kitab wal Qur'an akwai Ja'far as-Subhani shi wannan yana daga cikin wanda mutumin da yake kwaso irin maganganunsa yana da website yana da littafi zan nuna muku littafinsa da ko littafin da na ƙasa wannan littafin sani da na saukar da shi daga website ɗinsa al-hadith an-nabawi bayna ar-riwayati wad-diraya galibi abin da yake daukowa akan hadisan Anas Abu Huraira waye ana yake dauko su ya tattara wasu sahabbai ne yace zai tattara sahabbai guda 70 zai faɗi irin tabargazar da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani hadisi da Abu Jabbar yake cewa ya kwana yana bincike yana waye a wannan da ke fasa inda zan tsaya muna buɗa zan ta karanto muku da a cikin da yake kwasuwa Mahmud Abu Rayya wannan shi da littafinsa adwa ala sunnati al-muhammadiyya ko kuma ad-difa'u ala al-hadith
wannan Mahmud Abu Rayya wato mutumin Masar ne, an haife shi shekara ta 1889, ya rasu shekara ta 1970 ya mutu. Wato shi wannan mutum asali ya taso cikin hali haka, cikin family wanda suke dan hali. Daga baya Allah ya jarrabe su da rashi, duk abin da suka mallaka ya ƙare, ya shiga wani hali mai tsanani. Ya shiga Azhar, amma abin da ya iya yi a Azhar kawai shine sanawiyya, secondary. Yayyayi ya ci gaba, abu ya fuskara. Dan abin da ma suke faɗa bai ma gama secondary ba, ya kasa gama secondary din. Ya shiga yana ta faduwa jarabawa. Karshe je ya kama aiki a gidan wata jarida inda yake gyaran kurakuran bugu, abin da ke typhoon errors, an yi kurakurai wajen bugawa, shi kuma ya dan gyara, ana dan bashi wani abu. Daga karshe ya koma yana aiki a local government din su. Daga baya ya zo ya shiga aikin jarida, yana aika rahoto ga jaridatul muqattab. Jaridatul muqattab jarida ce ta kiristoci, ta su Yaqub Sarruf, wani kiristocin kibdawan Masar. Ya zama shine rahota nasu da jaridatul siyasa. Daga baya ya koma yana editing a wasu jaridu. Haka rayuwarsa ta kare a cikin aikin jarida, bai wani karatun addini ba, amma ƙarshe sai ya dira akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai zai tace su daga gurbatattun abubuwa da aka gurbata su. Bari in nuna muku wata maganar sa. Da wasu guda daya ta cewa akwai hadisai a cikin littattafan hadisai, Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da waye waɗanda wannan hadisan suna gurbata, suna bata darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka su za su yi kokari ne don kare martabar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Maganar da kuka ji wannan mutumin yana faɗa, kusan duk daukowa yake kwabo da kwabo daga wajen wannan mutum. Lokacin da ya wannan littafi, mutanen da suka yi haba-haba da wannan littafi, daga irin su Taha Hussein, kowa ya san Taha Hussein, wanda har cewa ya zai ci gyaran Alƙur'ani ko ya ci gyaran Alƙur'ani, ya soki qul ya ayyuhal kafirun, ya soki cewa ƙarya ake da ake cewa akwai wani Ibrahim da Isma'il da ba a yi su ba, kawai wannan kamar wasan kwaikwayo ne Alkur'ani ya zo da sunayensu. To shi wannan su ne suka yi haba-haba da littafin, duk da cewa ya ce ya ɗanci garansa shi ma da ya karanta, ya ji cewa yana hujja da abubuwan da yake sokewa, wato yana soke hadisai kuma ya dawo yana hujja da su. Mushkila ban sa alama ba a magana, amma abin da yake magana a kansa shine magana da muke ji a yanzu cewa waɗannan hadisai an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, don haka yana ƙoƙarin kare martabar manzon Allah ne, don haka ya fito ya rubuta wannan littafi, wanda ko shakka babu wata manufa ce ta ya ɓata sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don haka ya jingina musu abinda babu wani musulmi tun lokacin da waɗannan hadisai suka bayyana har zuwa yau da shi ya fahimci wannan fahimta in ba su ba. Su kaɗai suke da wannan fahimta, babu wani malami da aka san shi fitacce a musulunci da ya ce wannan hadisin yana ɗauke da wannan ma'ana. Wannan Abu Rayya kusan a cikin littafin wannan akwai littafi da ya na musamman akan Abu Huraira, yana kiran shi Sheikhul Mudaira, musamman ya ware littafi
dan ya ci mutuncin Abu Huraira ya zazzage shi ya ce Abu Huraira ƙarya yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam littafi gare shi kace kam sannan a cikin wannan littafin shi ba yayi magana akan Abu Huraira sannan kuma yayi magana akan wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda insha Allah za mu yi ishara akan su amma shi kansa wannan littafi yana ɗaya daga cikin littattafai da shi wannan mutum ya dogara da su kwarai da gaske shi wannan littafi yanzu haka a inda aka buga shi wannan daba da take hannuna an buga ta ne a Qom a Iran aka buga ta kuma Iranawa sun yi murna da shi kwarai da gaske shi wannan mutum dan ƙarshe ma ya zanto ɗaya daga cikin mutanen da suke da alaƙa da shi kwarai da gaske abun mamaki duk da wannan bahallatsar da ya ta yi lokacin da Muhammad Ali al-Imran ya zo aiki akan littafin al-Anwarul Kashifa na al-Muallimi ya ce yayi ta neman wanda ya rubuta tarihin mutumin bai samu ba wato duk an yi watsi da shi Allah ya batar da shi ya yi haka don a san shi don ya yi shuhura sai ya waye gari ba wanda ma ya damu da shi sauraka tarihinsa ma ba an ma nema an rasa ya ce har wani abokinsa ya rubuta wa wani al'ustaz wani falastin ya rubuta masa takarda yana san da Allah ya rubuto masa wani abu da ya sani ko inda zai samu tarihin wannan abu rayya ya rasa don can bai ba shi ansa ba ya ce a guri ɗaya wani dan uwa mai bincike ya nuna masa inda zai samu tarihinsa akwai wani malamin Shi'a Murtada Radawi yana da wani littafi da yayi akan ma'arijalil fikri fil Qahira malamin Shi'a ne da yazo ya hadu da wasu marubuta a Al-Qahira to daga baya je ya rubuta kamar diary ne haka ya rubuta nashi a ciki aka samu bayani a kansa ma'ana ba a samu labari ba sai a hannun wadan Shi'a wanda ya faɗi irin yadda suka haɗu da irin yadda ya bashi wasu littattafai na Shi'a da aka yi akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya dukufa akan su kamar littafin al-Askari shi kuma ya dukufa akan su ya ci gaba da tsiyatakunsa to wannan littafin yana ɗaya daga cikin littattafan da shi wani Abdul Jabbar yake dabdala a kansu a shi wannan littafi sanda aka rubuta shi malamai sun yi ca a kansa don ba a kyale shi ba an masa rudud daga cikin rudud da aka masa akwai al'anwarul kashifa al'anwarul kashifa na al-muallimi wannan littafin yana da kyau a ce duk ɗaliban ilimi da masu wa'azi da masu karantarwa sun karanta shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba domin duk irin waɗannan maganganu da wanda mutum yake faɗa za ka ga warwara a kansu a cikin wani littafi don duk daga cikin littafa waɗanda yake ɗaukowa al'anwarar kashifa na mu'allimi rahman al-mu'allimi yanzu da rasuwarsa ma za a kai wajen shekara 55 ko da 6 da rasuwarsa wannan littafi da ya rubuta ya yi wato bayani matuƙa da gaske akan shi wannan mutum Abu Rayya kuma bayani na ilimi bayani na bin diddigi da abubuwa waɗanda duk wanda yake karatu in ya karanta zai gane cewa son zuciya ne tsantsa yake hukunta waɗannan mutane ba bincike na ilimi ba a daga cikin waɗanda suka yi masa rudud akwai wannan malami ne azhari Muhammad Abu Shahba rahimahullah shi ma ya rasu yana littafi ad-difa'un 'an as-sunnah wa radd shubah al-mustashriqin wal kuttab al-mu'asiri shi ma yayi raddi babba akan shi wannan Abu Rayya da irin sukan da yake wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisan bayan Allah bai fito ba kai gunka kai za ka ɗauka ko
wannan littafin Dr. Sheikh Mustafa Sibai rahimahullah as-sunna wa makanatuha fi at-tashri' al-islami yana ɗaya daga cikin littafin da shi ma yayi kace-kace da irin wannan aqidu na iyayen shi Abdul Jabbar iyayensa aikin banza littafi ne akwai shi a hannun ɗalibai amma yawanci ba a tsayawa a karanta amma duk yawanci tsayar da ya kawo da wasu waɗanda suka riga shi wanda da maganganunsu ya dogara don shi ma yana ɗauko maganganun mustashriqun da irin su Goldziher irin su Joseph Shakat irin su Kaitani da wasu daga cikin arna waɗanda suka yi rubutu akan addini suka ɗauko hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi musu mummunar fassara dan su zagi sahabban annabi su zagi annabi sallallahu alaihi wasallam musamman Goldziher musamman Joseph Shakat wannan rubuce-rubucen su da suka yi akan sahabbai akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam kusan su ne waɗannan mutane su kuma suka ɗauka suka biyo da su ta bayan katanga ta bayan abin nan ba don kowa don kada a gane asalin inda suke ɗauko maganganu ba sa faɗa su ce mun ɗauko daga arnewa ne ya ce kaza sai dai su murtsike abin su ce bincike suka yi yadda shi ma wanda yake cewa bincike yayi alhalin waɗannan kazamammun yake zuwa ɗauko maganganun su sai ce muku bincike yayi to haka su ma in sun ɗauko Ahmad Amin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi barna Ahmad Amin yana da tafai fajrul islam zuhal islam zuhurul islam da zuwa mawul islah yana da littafin sa hayati yana da littafin sa hayati wato rayuwarsa kuma ya bayar da tarihin rayuwarsa a ciki yake cewa ya bawa ɗan Hussein shawara ya ce kai ɗan Hussein in ka tashi ɗauko abubuwan da za su ɓakanta wa musulmi rai kakan danganta su zuwa ga arnan da ka ɗauko magana a wajensu irin su Margilius malaminsa ne ce kakan faɗi sunan arnan shi sa musulmi ba su karɓa ba kai sunan ka ɗaha Hussein ba sunan musulmi ba ne kawai ka ce ka yi bincike ka gano Ahmad Amin ce yake faɗa cewa ya gaya wa ɗan Hussein wanda ya ce kai mushkilar ka kenan matsalar da ka shiga kenan amma ka daina cewa wani Margilius wani wane ne misali za su zarta da wani Margilius ka ce kai ne kai bincike yadda wanda mutum yake cewa na yi bincike na gani kai ma ka ce bincike kai ka gani wannan shi yake faɗar cewa ya yi wa ɗan Hussein wannan nasihar ya ba shi wannan dabara cikin littafin su hayati to waɗannan mutane waɗanda tun a wancan lokacin ba a kyale su ba an yi ta bibiyar su ana ta musu rubuce-rubuce ana ta musu raddi galibi dai mutane ba su cika tsayawa su karanta abin da ake rubutawa ba wannan littafin Imadu Sayyid Shuraibini ne السنة النبوية في كتابات أعداء الإسلام مناقشتها والرد عليها جزء بيني يا بيبي rubuce-rubucen waɗannan da na faɗi sunayensu musamman Ahmad Subhi Mansur a littattafansa da Salihul Wardani da kuma sauran waɗanda suka yi rubutu irin wannan ya bi littattafansu ya tara irin shigoyinsu duk irin abubuwan nan da kuke ji wanda mutum yana karantawa yau yana cewa ya bincika in ka ɗauko wannan littafin za ka gan su kwabo da kwabo hatta wannan maganganu na rashin ladabi na batsa da yake rubutawa da yake faɗa kan hadisan Anas ko hadisan Abu Huraira ya ce ai kaga anan an ce kaza yana nufin kaza wallahi in kana karanta littafan su Ahmad Subhi kawai mutumin nan fassara su yake yi da Hausa sannan shi ma ta ƙara tashi tsiyar dan bazan ce shi ba tashi ba shi ba akwai tashi da yake karawa
amma dai tushen abin daga waɗancan ne amma baya faɗa su don kada ya faɗe su a koma a ga suwaye shi yanzu wannan inda za ka je ka duba fuskarsa shi wannan Ahmad Subhi din da za ka duba fuskarsa wallahi kana ga fuskarsa ka ga fuskar arni baya buƙatar ma wai a gaya maka cewa wani arni a Sheikh Dr. Taha Dasuki Allah ya ji kansa ya rasu bara 2020 din nan ɗaya daga cikin mashayikul azhar ne ya bibiye shi da yawa yayi ta masa martani kana ɗauko hoton Taha Dasuki Taha Dasuki kana ɗauko hotonsa ka ɗauko hoton wannan zaka ga bambanci alamar sima ta waqar ta nutsuwa ta dattako ta ilimi zaka ganta tare da shi wannan mai masaranta shi ko wancan kana ganin ta kaga wani fitaccen dan bariki irin yaransa na bariki shi yake yi wajen fassara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka sani ba sai in ka karanta littafin shi wannan bai taɓa fitowa ya ce ga daga inda yake kwaso wannan tsiyatakun ba mutumin nan ya dogara da wasu maganganu waɗanda ya gani a cikin littafin waɗannan mutanen da suka shafi hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma daga cikin abin mamaki a cikin abin da zai ƙara baka mamaki wato za su bar hadisai da suka inganta su je su ɗauko hadisan da suke na ƙarya kuma da su ne za su rushe hadisai sahihai hadisan ƙarya da su za a amfani a rushe hadisai sahihai yanzu ya sha faɗar cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abubakar ya tara su ba su wuce 500 ba kuma ya daga baya ce a kona wannan ruwa ce mai rauni inda zai je inda ya dauko ta mutanen da suka kawo ta kamar Ibn Kathir ya kawo ta kuma yayi magana akan raunin ta yace bata inganta ba saboda wajen uku ne a cikin ta illa ta isnadi uku ne a cikin ta amma sai yanke iya abin da yayi masa amma ba zai dauko bayanin da malamai suka yi akan ruwayar ba da ita ne kuma zai rushe littafin Bukhari da Muslim Isar sayyidina Umar ya nemi shawarar sahabbai akan ya rubuta hadisi daga baya istikara na wata daya ya gane kawai ba zai yi ba ruwaya ce wacce sanadinta bai inganta ba sanadinta munqati ne kuma malamai da suka san abin da suke duk sun yi bayanin rashin ingancin ruwayar sannan in ma ta inganta ba ta nuna rashin wato haramcin rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda ma take nunawa tana ƙara tabbatar da ingancin abin dan in ya zanto abin ne da ba kyau me yasa sanin Umar zai tunani me yasa sahabbai za su ba shawara yayi sahabbai sun ba shawara yayi yadda kissar take nunawa to haka irin waɗannan ruwayoyi waɗanda kwata-kwata ba su da inganci da su yake amfani wajen ya rusa kuma ruwayoyi waɗanda suke tabbatattu yana yawan magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan kuka ji hadisi daga wajena idan sami'tumul haditha anni تعرفه قلوبكم وتلين له جلودكم وأشعاركم وأبشاركم فأنا قلته يا شافة الرونا وهو قريب منكم فأنا مني أقرب إذا كنت جاء حديثي وأن zukatansu suka gane hadisin sannan fatin jikinku da tsikar jikinku zan tana kwantawa ta karɓi hadisin jikinku yana laushi da hadisin to ni na faɗa ko kuma a'a in kun ji shi yayi muku to ni ma ya muku ya ce shi wannan shine mizanin da hadisin da bai ji shi yayi masa a jikinsa ba to zai batsar da shi wannan shine mizanin wato auna hadisai a gunsa yace shi ba ruwansa da isnadi ba ruwansa da wannan siga dai wannan waye shi kawai yayi masa a ransa ko bai yi masa ba
in dai tsikar jikinsa ba za ta tashi ba hadisin annabi ya faɗa in tsikar jikinsa za ta tashi hadisin to idan har annabi ka yadda ya faɗi wannan kuma sanda ya faɗa ɗin ba wai yau ya faɗa ba kai kuma ka ji tsikar jikin taka ba ta tashi ba ko kuma jiya ya faɗa a'a wani abu ne da aka daɗe kuma hadisan nan da kake faɗa sama da shekara 1000 musulmin duk duniya sun karɓi abu tsikar jikin kowa ba ta tashi ba kai yanzu dan ta tashi ina ruwanmu saboda Allah in dai wannan shine ma'aunin yanzu tsikar jikin waɗancan bayan Allah duka da aka yi a tarihi ba ta tashi ba sai yanzu kai da taka ta tashi sai mu watsar kuma yau kai in wani ya ce wannan shine ma'aunin kawai sai ya ce shi wannan hadisin da ka karanta shi ma tsikar jikinsa ta tashi akan hadisin to ya za ka yi tunda da tsikar jiki ita ce ma'auni inda zai koma littattafai na malamai masana zai ga mai suka ce game da hadisin to amma shi ba wannan bane fassarar da shi ta yi masa ita yake so ai akwai bayanan da matun da ba yanzu aka hadisin yake ba da mace Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad shi Imam Ahmad da ya rawaito shi a cikin shi ma yana da tsikan jiki kuma ya rubuta hadisai da yawa a cikin Musnad ɗinsa duk tsikan jikin ba su tashi akan su ba to kaga irin wannan ma'auni wanda yake haka fadfad da kowa zai iya kutsawa cikinsa kaga wannan ba zai taba zama shi ne ma'auni na tabbatar da abu ko kore shi ba indai ba a gurin marasa hankali ba to in ka tambaye shi a ina ya ga hadisi littattafan da yake cewa ba sa suna rawaito abinda ake cin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ya gani to kai da kace waɗannan mutanen suna cin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam da me zaka dauko hadisan daga wajen su asasan ka rusa su ka ce sun rawaito abubuwan da yake cin mutuncin martaba annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yanzu ka dauko wani abu daga wajen su kana hujja da shi kaga akwai tuka da warwara ya kamata tunda har suka tabbata masu cin mutuncin annabi ne sallallahu alaihi wasallam sai ka watsar da dukkan wani abin da suka rawaito bai kamata wani abu kuma ya zama hujja a gunka ba yanzu misali hadisin Anas na khalwar annabi sallallahu alaihi wasallam da wata mata daga cikin al-ansar inda yaje dauko wannan kazantacciyar magana da yake yi daga littafin Ahmad Subhi Mansur ne littafin sa qira'atu fi sahih al-Bukhari shafi na 22 da littafin sa limad al-Qur'an shafi na 91 da kuma 92 sannan da littafin Niyazi Izzuddin littafin Sadid sultan shafi na 39 da kuma shafi na 64 a cike je din dauko waɗannan amma cewa yake ya kwana yana bincike hadisin baccin manzo sallallahu alaihi wasallam a gidan ummu sulaim da ummu haram ya dauko shi a cikin littafin shi wannan Ahmad Subhi Mansur limad al-Qur'an shafi na 92 zuwa 94 da kuma littafin sa qira'atu fi sahih al-Bukhari shafi na 41 da zuwa 46 da littafin Niyazi Izzuddin Din sultan shafi na 530 da kuma littafin Salihul Wardani al-Khud'atu rihlati min as-sunnati ila shia shi wanda ya fito karara ya ce shi dan shi'a ne ko da yake shi ma wanda ya fito ya ce shi'ar ita ce tafi gaskiya to shi ma wanda ya fito ya ce shi ma dan shi'a ne ya abin nan ya ce ya bar sunna din to a cikin littattafansa guda uku al-Khud'a ahlus sunna sha'abullah al-mukhtar difa'un ar-rasul an-rasul didd al-fuqaha duka ya kawo wannan magana ta ummu haram haka nan Ja'far as-Subhani shi ma a cikin al-hadith an-nabawi bayna ar-riwayat wa diraya ya kawo wannan magana akan munaficcin sahabbai a cikin littafin azwa al-sunnah al-muhammadiyya na Abu Rayya shi ma anan yaje dauko ya fassara su wani ayoyi wa minhum wa minhum da suratul tauba gaba daya ce sahabbai ake nufi
da ayoyin da suka zo a suratul ahzab, dukkan wata sura da ta yi magana akan suratul munafiqun da sauransu duk ya dora su akan sahabbai. To su ne shi wanda mutum ya je ya yi ta karantawa. Magana akan hadisin sihiri shi ma a cikin littafin wannan subhi ya dauko shi, limaza alquran, da kuma littafin sa qira'atu fi sahih al-bukhari, da littafin wannan al-wardani, littafansa guda uku duk a cike je kwaso su. Abin mamaki wato akwai tufka da warwara yawa tare da waɗannan mutane. Yanzu kamar shi wannan yana da awar qadiriyya, ya kamata ya saki qadiriyya domin ya ce ya bar sunna, littafan sunna su ne matsala a gunsa. 75 a cikin 100 duk su ne suke da matsala. Sheikh Abdul Qadir Jilani yana ɗaya daga cikin a'immatus sunna, yana cikin manyan malaman sunna. Ka makalkare ɗariƙarsa kana ci da ita, kuma ka ce waɗannan da yake bin tafarkinsu 75 ba su da gaskiya. Ta za ka riƙe ɗariƙar mutumin da 75 ba da gaskiya, 75 cikin 100 ba da gaskiya, ka riƙe ɗariƙarsa kuma me zai sa ka riƙe ɗariƙarsa? Ka zo ka ƙara wani riyadul janna, hadisin riyadul janna wanda ya ruwaito shi ruwayar Anas ce, ita ce tafi dama-dama a cikin ruwayoyinsa. Ruwayar Anas ta hanyar Muhammad ibn Sabit ibn Aslam al-Bunani an Anas, Muhammad ibn Sabit ibn Aslam an abihi an Anas. Muhammad ibn Sabit majhul ne, amma dai wanda ita ce asahu ma fil bab, hanyar wannan ta Anas. Anas kuma an san waye a gurinsa, makaryaci munafiki. Sai ruwayar Abdullahi ibn Umar, shi ma Abdullahi ibn Umar ya soke shi, ya tuhume shi da yi wa annabi ƙarya. Sai ruwayar Abu Huraira, sai ruwayar Jabir. To ruwayar Jabir ita ma bata inganta ba. Duka waɗannan ruwayoyi ba su inganta ba. Ruwayar Anas ita ce waɗanda suka tashi hadisi suka ce Hasan, sun haɗa duka waɗannan hanyoyin ne suka ce masa Hasan ligairi, kuma shi ne taken ɗariƙar tasa. To kaga in yana hankali ya kamata ya cire wannan riyadul janna, ya cire ta tunda ruwayar sa Anas ce. Ta yi rawa da bazar Anas. Shi kansa Abdul Qadir in ka koma da tattafansa cike suke faldar wayoyin Anas. A cikin al-Ghuniya li talibi tariq al-haq, shi ne mafi shaharar littafin sa da muke da shi, akwai sama da ruwaya 80 ta Anas a ciki, sama da ruwaya ta Anas 80. Ruwayoyin Abu Huraira, ruwayoyi daga Bukhari da Muslim, ruwaya Abu Huraira sama da 90 a cikin littafin al-Ghuniya, sama da 90. Su kuma waɗannan kace su ne manyan makaryata munafikai makiya manzon Allah. Shi kuma Sheikh Abdul Qadir da yanzu kake rawa da bazarsa, shi kuma ya ce ya gamsu da su, ya yarda da su zai bauta Allah. A in banda hauka sai ka ce ka sauka daga ɗariƙar, ka ji can ka nemo ta ɗariƙar daban, amma ba ta Abdul Qadir ba. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu a ciki ya tabbatar da a cikin wannan littafin al-Ghuniya ya tabbatar da ingancin khilafar Muawiya. Yace khilafarsa khilafa ce sahihiya. Muawiya ibn Abi Sufyan wanda suke kira suna la'antarsa. Sheikh Abdul Qadir Jilani a cikin wannan littafi ya tabbatar da ingancin khilafar Muawiya. Yace kuma abinda Al-Hasan ibn Ali yayi na sauka ya bar masa khalifancin tabbatar da mu'jizar annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi wannan magana cewa inna ibni hadha sayyid, cewa dan nan nawa yana nufin Hasan shugaba ne, wala Allah yuslihu bihi bayna fi'atayn azimatayn min almuslimin. Allah zai hada sulhu ta hanyar sa tsakanin bangarori biyu na musulmi. Wannan mu'jiza ta annabi ta tabbata
shekara ta 40 lokacin da sayyidina al-Hasan ya sauka ya barwa Muawiya ibn Abi Sufyan shugabancin al'umma. Sheikh Abdul Qadir ya ce to wannan mu'jiza ce ta annabi ta tabbata, kuma an tsare jinin musulmi da wannan. Wannan shafi na 161 a cikin littafin al-Bunya. Kuma kai kana zagin Muawiya, kana ce masa munafiki, kana kafirta shi ma. A cikin wannan littafin mutanen da kake cewa 75 cikin 100 su ne akan gaskiya, shi Sheikh Abdul Qadir yayi magana akan su, ya faɗi miyagun aqidun su da kashe-kashen su, cewa ba sa tare da musulmin kwarai. To inda hankali ya kamata daga yanzu ka tattara dariƙa saka bar masa, a barwa gidan Qadiriyya kayan su. Kai kuma tunda ka ce shi'a su ne naka, sai ka je ka rungume su, a san cewa mai kake yi. Abu ne wanda a hankalce duk musulmi idan ya dubi yadda al'amarin yake, sai gane cewa wannan tafiya ko wannan aqida bace mai kyau. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake zagin su, yana cin mutuncin su, yana bata su, Anas, Abu Hurairah da sauransu. Al'ummar tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su, kai har ma daga cikin sahabbai da yawa sun karbi hadisan waɗannan bayan Allah, sun bauta wa Allah da shi. Waɗanda suka zo bayan su sun karbi hadisan su, sun bauta wa Allah da shi. Yanzu zai yi a hankalci a ce waɗannan mutanen abin nan Umar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan, Abu Huraira, Anas ibn Malik, Abu Sa'id al-Khudri, da Abdullah ibn Umar da sauran sahabban da yake cin mutunci, a ce makiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yi ta kokarin zagon ƙasa yadda za su bata masa suna, yadda za su lalata masa tarihinsa da sirarsa, kuma ka ce Allah ya ɗaukaka lamarinsu, ya ba su martaba da daraja a zukatan musulmi. Da wuya ka ga wani wanda ko dai shi sunansa ya zama ɗaya daga cikin waɗannan, ko sunan babansa, ko sunan kakansa, ko sunan wani ɗansa, ko sunan wani daga cikin danginsa. Da wahala dai ka ga wani musulmi baka ga yana da alaƙa da sunan ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah. Yanzu zai yiwu a ce maƙiyin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya cutar da annabi kamar yadda kake faɗa, Allah ya kiyaye martabarsa haka a cikin al'ummar musulmi? Wani irin hankali kake da shi? Allah fa cewa yi duk maƙiyin annabi sallallahu alaihi wasallam mai yankakkiyar albarka ce, ba cewa inda shani aka huwa al-abtar ba. Maƙiyinka mai yankakkiyar albarka ne, to ya aka yi Allah ya bar waɗannan bai yake musu albarkar ba? A in ya zanto dai har da gaske waɗannan mutanen maƙiya ne na annabi sallallahu alaihi wa sallama, to da yanzu makomarsu ita ce makomar irinsu Abu Lahab. Duk wanda zai faɗi Abu Lahab sai dai kada tabbat ya da Abu Lahab, tabbat ya da Abi Lahab, sai dai da wannan la'anta. Duk waɗanda suka biyo baya, waɗanda suka cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake ko bayan ya koma ga Allah, babu wani ambatansu yanzu. Saboda me? Saboda wannan magana ta Allah subhanahu wataala, inna shani aka wal abtar. Amma waɗannan su kuma Allah ya ɗaukaka matsayinsu, ya tabbatar da ambatansu. Duk sanda za a faɗe su za a ce radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Musulmi na kowace ƙasa abin da yake faɗa kenan, in banda waɗannan ‘yan tsirarin, ya za a yi maƙiyin annabi ya samu wannan darajar? Ba zai yi ba. Inda hankali ya kamata tun daga wannan. Sannan kuma yanzu in muka duba manyan a'imma irin su Abu Hanifa, Imam Malik,
Imam Shafi'i, Imam Ahmad, wanda duk duniyar musulmi in ba da su waɗancan latattu duk duniyar musulmi ta yarda da nagartarsu da amincinsu da cewa sun tsaya wajen karantar da musulunci kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Allah ya tsare su, ya tsare wannan karantarwar tasu har zuwa yau. A ce waɗannan sun rungumi hadisan waɗannan bayan Allah bayan cin mutuncin annabi. Hankali zai karɓi wannan? Sai yanzu wani a filin mushe shi zai gano cewa waɗannan hadisan cin mutuncin manzon Allah ne, saboda haka shi yanzu zai tsaftace hadisai zai kuma kare martaban manzon Allah. Duk mai hankali ya kamata a ce ya yi wa kansa waɗannan tambayoyi, akwai saɓani da yawa ana samun sa tsakankanin musulmi a cikin wasu mas'aloli manya da ƙanana, amma in ban da ƙungiyar shi'a ko addinin shi'a waɗanda suka tafi akan ɓatanci ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sauran firak ana tare wajen girmama waɗannan bayan Allah da girmama littattafan nan da suka tattara waɗannan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. In an zo za a tattauna to kowa zai kawo ne daga waɗannan littattafan, sai dai wanda ya ce ba haka fahimta take ba, wanda ya ce ba haka fahimta take ba, amma dai za a tsaya akan cewa waɗannan abubuwan waɗannan su ne hujjojin. Ta yaya Allah subhanahu wataala zai haɗa al'ummar musulmi gaba ɗaya akan abin da yake barna, sai yanzu ne ake gano barna ake, sai waɗannan 'yan jarida irin su Abu Rayya wanda ba abin da ya sani yana faɗan maganganu waɗanda ba su da tushe. Sai ka karanta littafin Mu'allimi za ka ga yadda ya riƙa ƙoli-ƙoli da shi, ba abin da suka riƙe. Wannan abu da aka yi na wannan hukunci da ita gwamnati ta yi, malamai sun so a zauna da shi kafin ma a kai ga wannan hukuncin, a ce an zauna da shi, duk da wasu suna ganin me za a zauna da shi, me kuma zai ce bayan ya sassarfa wa manzon Allah da shari'a da batanci da wasu, me zai ce? Amfaninsa shi ne waɗanda suke ganinsa akan gaskiya. Wasu suna ganin kamar an kasa zama da shi ne, duk da cewa duk wanda ya san yaya abin ya taho ya san ba wani magana an kasa zama da shi. Shekara nawa sai ya fito ya yi kuri da an ce to za a zauna sai ya doki, sai ya ƙi yadda. In ya zo gabansu ya ce a zo, in aka kira shi aka ba shi takarda sai ya doki. Mala Alƙasim Hotoro kowa ya ga har gida ya je, har labararinsa gashi ga littafansa a kewaye da shi, yadda in ma bai haddace ba a ɗauko littafin a duba. Aka zo aka fara magana akan littafinsa da ya rubuta. Mu a ƙa'idar ilimi ko a jami'o'i, littafin da ka rubuta akwai abin da muke ce defense. Za a zo a sa ka gaba a ce guri kaza ka rubuta kaza, kai kuma ka kare kanka. Kai abin nan ka rubuta har karantar da shi kayi, kuma ka zo kai ta cika baki, an zo har inda kake an ce za a tattauna da kai, ga ka ga littattafanka. In kana shakka ma ɗauko littafin a buɗe a duba. Ya zille ya ce a dawo a zauna, daga ran nan bai ƙara yadda aka zauna ba har yau. Kowa ya ji wayar da suka yi da Dr. Rabi yayi amma ya doke wai shi sai an bashi a gani kan me za a tambaye shi. Ka taba jin an yi haka? Dan me zan baka, me zan tambaye ka? Amma na ce a cikin littafin ka zan tambaye ka. Malami da ɗaliban sa aje ce gobe zan muku jarabawa, sai su ce malam ka me zaka tambaye mu? Ku je ko ku shirya tunda kun an ba ku abin nan.
ya ce shi ba zai yadda ba, ya zille sai dai a gaya masa ne za a tambaye shi kuma a kan littafinka, kuma ka ce ka yi bincike kai ka gano, nan ma aibe ya ƙiwa. Ina tunawa an kai masa takarda, ‘yan alhawariyu sun kai masa takarda abinan 2019, nan ma ya zille ya ƙiyarta. Kuma a ƙa'ida ta ilimi, kai yanzu kai ka bujuro da abubuwa aka ce ba a yadda ba, a cikin abin da ka bujuro da su akwai abin da babu ka ce, akwai abin da akwai ka ce babu, akwai abin da ka yi haɗe-haɗe ba haka suke ba, akwai abin da ka datse, wani ya ce shi yana da su, sai ka ce zo ya nuna maka, amma ka ce wannan ƙarami ne, kai ƙarami, kai ƙarami, ina ruwan wani magana ilimi da ƙarami. In kankanta ke har sa'ai abin nan girma ke sa'ai magana ilimi, akwai wanda suka girme ka sai ka sauka wani a hakuri da kai ba. Ai ba magana girma ba ce. Shi wanda ya ce zai zo gunka ya isa, ka yi rubutu da larabci, shi ma ya yi, nashi ma ya fi naka larabcin. Kuma ka ce ba zai iya da kai ba? Wanda ka yi rubutu ya ce na gano inda ka kwafo ba ka kwafo daidai ba. Kuma ka ce bai isa ba? Wace isa kake so to? In certificate da ake bayarwa nashi ya fi naka girma. A gaban malamai karatu suka ce ya iya. Kafin ya yi rubutu, kafin su ce ya iya sai da ya rubutu da kansa. Kuma ka ce bai isa ba? Kuma in har mutum ya isa, ai sai ka bari ya zo ka kwaɓe shi in kana cewa kai in ka sai ka kwaɓe shi ka ce a kawo wani ma, ka bige a kawo. Abinda na fahimta, wato su waɗannan matasan musamman irin su ɗan uwa malam Muhammad Kabir Abdulhamid ya tsorata da su, saboda su suke ta bin shi a gindi duk tsiyar da ya ɗauko za su ce mun ga inda ka ɗauko ta ko ba daidai ka ɗauko ta ko ka yi kaza, suna bin shi kuma sun san abin da ya faɗa jiya, shekaran jiya sun san abin da ya faɗa jiya, sun san abin da ya faɗa yau, sun san abin da yake faɗa yanzu. Saboda ka in yana da tufka da warwara sun fi kowa sani, to ya tsorata da su. Don in ba tsoro ba, ai tun da har suka dame ka sai ka ce kai ku zo, in so sai ka bige su. Amma ta yake ni sai da manyan zan zauna, kuma ƙarya yake yi. Dan uwa Mu'azzam, malam Mu'azzam Suleiman, ai ya aika masa takarda. Sai kwanan nan ne yake ce ko cikin yan kwane ko cikin awoyin nan ne ma yake cewa wai da bai gane waye ba, yanzu ya gane waye, a zo a zauna. Sai da ya ji malamai suna cewa ba za a zauna da kai ba, shi da ya kuma yake cewa a zo a zauna. Kuma na tabbata in za a zauna din zai ji tsoro. Maganar cewa ko bai yarda da littattafan nan ba da mai za a yi masa hujja, ai ba wani abu bane. Cewa yake a Bukhari a Muslim da ya dauko abubuwan da yake faɗa. Abu mai sauki ne a dauki Bukharin da Muslim a ce kaza da ka faɗa buɗo ka karanto wannan zagin da ka surfa wa manzo. Ai shine kawai. Ka ce wata mata ta je gaban Annabi ta yi kwarkwasa, nuna mana inda aka rubuta kwarkwasa. Saboda Allah. Ina zai nuna inda aka rubuta. Wato abun mamakin mabuce lokaci